zuciya ta wadda take masu abuta ne da ke yi umarni za a yi shi wanga haƙin su ne. Kin mallake komai nawa yayi ko a mafarki ne, zan jaddada ƙaunar ki ta yi mini komai. Akan ki bani yarda a saka mini ba laifi komai gare ni in ke ki kai mini tukwicin kauna ga hannuwa na ki zuba mini ina nan bani zuwa inda kin ka hana mini da yarda